rayuwar soyayya ana ganin mamaki, mai hankali kuma ne hankali su yana sai raki. A duniya mai so shi ɗaya ne zai fahimta yaya so yake a cikin zuciya kafin ma ka furta. Shi so bai da sabo sannan ba a yi mai bajinta, ba ya gani sannan bai ji balle ma ya furta. Inda wata gefe na shi ba a yarsa zara, shi ma so da tunani ko a ina sukan yi jera. Lallai so na fahimci ba a yi mai gadara, bai duban mulki ko dukiyar da maka tara. Numfashi da bugu ɗai ka ne kan nunan alama, gun mai san ka ko rauni kai zuciyarsa za ka fama. Ba jarumi a cikin so mai haƙuri baya ladama, nuna kula a wurin mai san kaso shi ya fi kima. Ko da jini ko ba shi jikin kashi so ya kan yawo da rakiya, haka yake duk inda kake kamar mai kiwo. Da kai saɓani da abin saka sai ya sa maka ciwo, kai nisa baya so jikin shi buri na ka dawo. Tun can ada haka yake har ma zamani tilas ka bi shi, sanda ya zo ya shige karan ka ya kan yi sanya kishi. Ko ka so ko ba ka so sarki ne za ka bi shi, babu ka hagare shi bare ma har ka samu mashi. An yi yaƙi kala da kala so an kasa karshe, yayi nasara wahalar da rai har yanzu ba kamar shi. Kamar tsuntsu haka yake ya zauna ya so ya tashi, shi ke sanya yawan zance ga mutum kamar harsashi. Sannan so tamkar ya zama ne daɗi gare shi, in ka lasa ba ka so ka haɗiye ko ka bar shi. Ya saka farin ciki mai yawan latuwa har ka rinka ba da toshi. A wannan lokacin a cikin ranka za ka gano ba wani kamar shi. Shi so ai haske ne kuma duhu zan so ku gane, in kai sa'a a ciki na sagun ka ya zama rabo ne. Yana da wuya ka ji daɗi farawar ka wajibi ne, ka sha wahala ko kaɗan ne cikinsa haka laƙabi ne. Bai bar yaro ba bai bar tsoho bai rinka ma azaba, har ma dabbobi so bai kyale ba yanzu in ka duba. Na gaisa tsirraka bishiyoyiyar a jikinsu yayi lamba, wuya na shi ba daɗi balle ma a ciki kace ka saba. Soyayya mai sanya rinka jinya ba sabo a ciki nasa dan kullum yana a hanya, ba yarda gare shi bare ya sa ka fece kunya. Ni sabo